shi ko ta ware ne ko ta wallare ya shigo hiri to yanzu mu koma hoge tsakanin isaka da na wuli dan tambayi na tawa a sun duka tun da sun duka Il a concrétisé la action. Quelle technique. Wallahi, Isaka. Da yayi ba lawali da tabbai wani sara. Nan ba lawali da hibu. Ya da mi ceto wajen buhari. Ka gani? Duk wata provocation daga masu take hitowa tuta fil. Yanzu an dan ka hudu in ana dan mai ka hudu masu ba ta da kyau a wajen ka dan gabari can isaka ba dai bane da ban so zai cika maka gaba ina can hausa ne haka masu kasa saka in dai kana da ana gama gaba har in kai da ana gama gaba yanzu ka shi kasa mansur ka gani char mai koni hin ka gurje masaka masaka kada isa fasa ngeno go furo ngeno go furo ai ga tabbatar da kai wai mutum ga portal bizoro kin hukuna nodi wani sai manda Rasha inda Isa kedua Jaya Isaka Wayo Isaka Wai Isaka La ilaha illallah ya cira ya dauka ya buga Isaka ya kada Isaka da baladi Isaka na donso rayuwar gurta guna wallahi bari wai baro Habiru Isaka dangane da wannan kwambara ta cin kofin airtel da kamfanin na airtel ya shirya shekara ta bana karo na biyu kenan kamfanin airtel na shirya irin wannan kwambara miliyoyin da sun waya mu Isaka duwa Isaka samu kawa Isaka samu kawa ya samu kawa irlankal goni ga gurjoga gumgumo wallahi dabara imburga baga furi saki saka se cara yino Isaka dua koma wallahi Isaka da hannu amma takane Isaka zeri kai aminu wala aminu kujazano Sama ba
sete hinza aban isa ka faida aninga bozeli Murtala Abdu ya durƙushe. Murtala Abdu na zandar mai ɗamara ja. Shi da kan shi ya durƙushe tunda ya ɗan yi wani kutse ne sai gwiwan shi kawai duka gaba ɗaya suka kai ƙasa. Batri da sai banguru tuwalam, City Aisa sai banguru tuwalam. Sai Hussein Gwagara Ucir Bani. Zakir na hau! Zakir na commencé. Wallahi. Ani saka boda ba. To! Zakiru! Zakiru! Idan ka sai Allah Zakiru ta kare. Kadri Abdu ya kada Zakiru. Kadri Abdu ya sada banda. Ya kada Zakiru kai. Kai. Wada isa kai saka sai. Madam Wedrago Ali. Ya kama tsaron shi. Wallahi wannan yaro dan bala'i ne. Daman Tamini Ibrahim ya maino kai sake jini. To là j'ai peur pour lui. Isaka. Wallahi go hambura seneo. Isaka Nzeri. Final Yakuba da Isaka. Wallahi amma final Yakuba da Isaka. Ya kada. Amma wallahi da chat. Wallahi da chat. Kuma ta kurce. Yanzu sai abin da Allah ya yi. Sai abin da Allah ya yi. Har yanzu da saura. Kadri Abdu yake kokarin kare Yakuba amma aga ko kai asa ka kai har yanzu ka kasa kai Yakuba ganda ta kare har yanzu da saura ta kare cha techniquement ta kare kai wai mantiga jo na ibu